Shekaru 8 bayan samun 'yancin ƙasar daga turawan mulkin mallaka ne aka asasa kamfanin samar da wutar lantarkin na Nijelek. Tarayyar Najeriya ce Nijar ke tariyar wutar lantarkin daga gare ta yanzu haka. A bisa doka kamfanin na sayarwa mabukata wutar lantarki a cikin ƙasar. Sai dai tun fil azal masu amfani da wutar na kokawa da rashin tabbacin tabbatar wutar wajen tabbatar ayyukansu. A ranar 10 ga watan Juwankin 2023 ma wutar ta samu wata tangarɗar da ta haifar da targaɗe na kusan mako ɗaya a waɗansu jihohin ƙasar. Daga ciki har da birnin Yamai da ke zama fadar shugaban ƙasar. Lamarin da ya zama tsantsatsami ga tsabar harkokin yau da kullum na 'yan ƙasar. Sai dai kullum uzuri kala ɗaya magabatan ke bayarwa dangane da matsalolin. Faɗa suke cewa matsalar daga matariyarsu ce tarayyar Najeriya. Hakan ma ya sa 'yan ƙasa yara da manya, mata kowa ya san birnin Kebbi, wanda kamfanin ke yawan alakanta tangarɗar lantarkin daga can take. Dubun dubatar ma'aikata ke aiki a kamfanin fanni-fanni. Babban abin da ma ya fi ɗaukar hankalin 'yan ƙasa a kan batun. Yadda aka kasa ciwo kan matsalar wutar lantarkin a ƙasar. Duk da masu amfani da wutar ba sa yin ƙasa a gwiwa wajen biyan kuɗin wuta. Gashi kuma masu amfani da ita na taka tsantsan da kiyayewa. A lokacin da aka yi zaton za a ga tashin wuta a makera, kwatsam aka hango hayaƙi ya tashi a masaka, abin da ke fassara cewa a can take. Saboda ministan makamashi mai ci a yanzu, kafin ya ɗale karagan ministan, ya saba faɗa cewa wannan fannin taɓarɓare yake. Shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum sai ya ce masa ga fili ga mai doki. Ai inda ba ƙasa ake gardamar kokowa, su kuma 'ya'yan jamhuriya suka fara murna cewa ga mai gaskiya ya zaka, saboda gani irin ikirarinsa. Sai dai ashe illo da Ibrahim duk guda, domin ana ɗan gidan jiya noman goji. Shekaru 2 kenan bai kawo ƙarshen faɗar daga birnin Kebbi ba. Yana da matuƙar wahala share mako ɗaya ba tangarɗar lantarki a Nijar. Kamar irin Faransa da Nijar ke nasar tama uranium, na zuwa suna amfani da shi domin inganta lantarkinsu. Idan ko ka aje batun Faransiya, ka dawo a cikin Afirkiya, akwai ƙasashe irin jamhuriyar Nijar, waɗanda sun yi ma ƙasar fintikau a wannan fannin, duk da ko cewa ƙasar ta Nijar tana da abin da za ta yi hakan. Kasawar kamfanin ta kasa nan. Akwai bashi tulu-tulu na Najeriya da kamfanin ya kasa bibbiya na lantarkiya. Shuɗaɗɗiyar gwamnatin Buharin Najeriya ta ma yi barazanar katsewa Nijar wutar lantarkin daga Najeriya, saboda ana yi masu tariyar lantarki ba biya. Kukan da 'yan ƙasa ke yi ga kamfanin sun yawaita. A cikin ƙauyuka jama'a na shashaɓin rashin lantarkin, duk da ko ga ci gaban zamani. Kai akwai ƙauyukan da a radiyo kawai suke jin sunan lantarki, ko idan su zo birane suna kallon fitilu kunna a tsakiyar yini. Hakan ma sai ya nuna musu su tamkar ba 'ya'yan jamhuriya. Wasu kokawa suke da rashin tabbacinta, domin ko ba zancen daga birnin Kebbi, wani lokaci iskar hadari sai ta sandira ɗauke wutar lantarkin. Wasu koma alhakin ƙasar suke gani, domin idan da rana tsaka Najeriya ta fasa ba wa Nijar wuta, daga nan rayuwa sai ta soma da gardama. Ƙalubale ne wanda ya kamata a yi wa tsarin tsaron tsalle saboda tsantsatsinka.